ماتا توكوكا مسنا ماتا مشندبات السنا اول مشندبات كاي لا لي مرا بدا كاي لا لي باكا جي ني ني مي كذا مي كاي كاي مي كاي idan ka kai makahu ne kai to ai gani nake katin garin da kake wannan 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 me ya a cikin idan ka makahu ne kai kalli kaina ka fada ta kuma kalli shet yanda yake juyawa ya san ranka me kake nufi da ni ne ni ce yar baby sa kago kenan kaka kara ce min su kago wallahi kai su kago ne ji san ran da ka ce min su kago kai kake nufi da kullun zan wuce sai ka dinga tare min hanya mallan ka kiyaye ni wai tukunna ina ruwan wanda wani ne wai ma hukaci ya tai bako ba ruwana da wani bakin kayanka shegen kaya kamar bakin zunubi dan ki zaka yi mun kai akwai tallawa ne kai ma tukunna dan kai dan aike ne kai ina da tarihi ka na san halin da kake ciki ka ka sa mun ido a gari ina da ni wallahi ka saurara ka kiyaye ni tukunna na fika hau gari shashan banza shashashon kai kullun cikin zuwa nake yawa kullun cikin zuwa nake shashashon banza shashashon wofi ne kai saka ci zaka ga da ni wallahi baka isa ba na fika sijara wallahi wallahi nake gaya maka da ba kullun cikin zuwa nake yawa na gaya maka kada ki tsailan uwarka shashashan banza shashashan wofi